Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Abun ne ya shige mun duhu, mazan ne ko matan yaudara buhu-buhu. Gashi kowa na daya cikin su na yi. A kanina laifin farko na mazan ne. Kuna zazzare ido, ai gaskiya ne. In kuna neman hujja ku zo ku yi zaune. Kaga kai ka same ta kace kana son ta, ta karbi soyayya ta sa zuciyanta. Magana daya biyu kai ne za ta furta, sunanka ya kewaye duka halinta. Ta yadda ta gamsu kai ne za ka aure ta, ta amince kai za ka zama ban yayanta. Yaya kuma za ka yaudare ta, ya za ka auri wata ka tafi ka barta, ka tina sanda ta kai ka guyi yayanta. Ina magana alkawarin da kai mata, ka bata lokaci ka bata budurcinta, ka tira san kowa ka saka na karanta. Mai son ka da gaske ce nan za ka cuta, ba tsoron Allah ba tunani kada ta rasa ranta. Allah sarki wallahi na ji tausayinta. Yan mata kenan a don gani, mace daya ce tana da samari dari, kowa ta ganshi so ta kiti har da wani fari. Sakariya ke kike cewa wanki gara, gashi nan wanda ke son auren ki ya hakura. Duk mai sarki da gaske ba ta shi kike ba, kike ka ce ba kya jin shawarar su ba. Ki fara don yanzu ba kuka kike ba, Allah ya kara ba lashi mo ni kike ba. To tunda kowa ya gane laifinsa, sai ya gyara don kar ya cuci dan uwansa. In ba auren juna za mu yi ba soyayyar a fasa. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.